menene ra'ayin da ga gwamnatin Abubakar Abubakar tun safi na fito ina so in nemi abinci a nan kasuwa kuma na fito ban samu mota ba ba mu da hanya ba kun motoci ne duk san ba ka ai to yanzu idan aka nemi ra'ayinka za ya kara shekara hudu nan gaba za ka goyi bayan ya kara shekara hudu ko yaya mun kalla ba shi ina bukatan ya kara shekara mun gode ina amfani wannan maganin da ya wuce ba kuma yi za ka dace da kamfanin raba gadau kuma da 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 kuma
dan ne ne ka ma ta da da mulki ko to ko na ina mulki ce ce da da ko mun gode masa kana so ka ara masa wannan ari ce na so ka mai shi ko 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 mun ta da mun gode ka ba da kai ki ko to wannan ban da tawa ne ne so dan da so dan da be ma kana ma kana ne ne ra'ayi kan gobe Abubakar Abuwasi ne Abubakar Abuwasi idan aka ce yanzu a kara mana karin shekaru na kuma da jiru menene ra'ayin ka ana so a kara mana domin goje mun goje goje ne ni jama yin ra'ayin wadon sunan ka Abubakar kai daga wani gari ka fito daga Baffa Ibrahim menene ra'ayin ka kan gwamnatin Abubakar Habu Hashim me yasa kake so sa yana aiki mai kyau wani aiki da wani aiki ya maka ya sa kake so sa amma yayi mini aiki da yawa mai kyau babu misali biyu to na daya yayi mini ya shi kuda ba zai zo ba ya hana yayi mini a hanyar Baffa Ibrahim yayi mini wuta yanzu idan aka tambaye ka ra'ayi ya kara shekara hudu za ka yadda ne ko yaya eh to ina so zan yadda ya kara shekara nawa hudu to mun gode assalamu alaikum ne sunan malami ni ne Sheikh Ibrahim Suleiman daga Barri Primary School amma muna yaba gwamnatin Habu Hashiru amma abinda muke so a gwamnatin Habu Hashiru gaskiya ya dubi hanya gaskiya ba mu da hanya ba shakka yana kyautatawa mutane yana kyautatawa talakawa hakika amma gaskiya mu fa muna kukan sa akan hanya abinda muke hanya ne na hanyar Baffa Ibrahim daga Baffa Ibrahim zuwa Barri kai zuwa Tun ba zuwa Barri ba zuwa Tun me ne ra'ayinka akan karin shekarun wa'adi a kara masa wa'adi ne ko wato batun karin wa'adi muna gani hakika in ya dauka ta haka saboda mun samu kyautatawa ta fannin taki yanzu da taki a hannun dan kasuwa kai take ba shakka da zamu sha wahala ko fannin kiwon lafiya ya kiwa ta mana lafiya ne saboda mun kwanta mun yi bacci saboda akwai shekarun da muka rasa bacci ma gaba daya amma ba shakka muna so mun kirashi da cewa abun aikin hanya kawai mun gode assalamu alaikum malam ya sunanka sunana garba ne daga ina daga lugirewo nake daga lugirewo ne ne ra'ayinka akan ra'ayin Abubakar Habashi ina so wato ya gyara mana gaskiya kamar yadda wannan malamin ya faɗa magana hanyar nan muna son hanya kaji ko daga Furama zuwa Dukirewo zuwa ya kai Barridin nasu zuwa Tun duk gaba da ban mu da hanya gaba da yau dinnan motocin mu gaba da ba san motocin da suka faɗa cikin ramu abin nan cikin laka ba muna so ya gyara mana hanya kuma ya kyauta mana ya tare mana guda wannan kuma ya yi mana taimakon taki mun yi noma kuma mun samu amfani mai kyau kuma maganan wa'adin shekarunsa mu muna so yayi shekaru kai har Maduna na ta ne ina mulkin kafar gwamnati mun gode mun gode ka sunanki sunana Gurmis Awadiya ke daga ina ne daga Mai Shanu a cikin karamar hukumar Akko ne eh da cikin
karɓo kuma ko ne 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 ra'ayinki akan gwamnatin Abubakar Abu Hashim ra'ayina akan gwamnatin Abubakar Hashim muna da damuwa mun mata iri-iri akwai damuwa cikin gida yara suna tafiya makaranta wahala yana hannun mu yara mu mata muka nemi kudi domin mu raka mata yara zuwa makaranta to amma akwai damuwan neman kudin muna da wahalar neman kudi ba hanya menene ra'ayinki akan gwamnatinsa tunda yanzu shekarunsu ya kusan karewa kina da ra'ayi ne a kara masa shekara hudu ya ci gaba da mulki ko a'a ina da ra'ayi a kara mishi shekara fiye da haka ya zarce gaba fiye da haka to mun gode menene sunan malamin menene sunanka ni ne Garba daga ina ka fito daga ƙauye ya sunan ƙauyenka Ademi. Eh? Ademi. Ademi. Yeah. Menene ra'ayinka game da gwamnatin Abubakar Abu Hashim? Ra'ayina. Abinda nake bukata ga komai. Abinda ya maka da kuma abinda kake so ya maka. Me ra'ayinka? Kana jin daɗin gwamnatinsa ko a'a? A zahiri ina ji. To me yasa kake jin daɗin gwamnatinsa? Abinda yasa nake jin daɗin gwamnatinsa kan gaskiya yana da yawa. Gaya mana guda biyu. Gaya mana guda biyu. Na ɗaya na farko tukuna. Ya guda suna damun wa ƙasar nan. Amma a dalilinsa Allah ya sauraje mana su. Na biyu kuma akwai wasu abubuwan da suke damun mu. Amma a dalilinsa Allah ya kawo mana sauƙin su. Menene ra'ayinka akan ƙara masa wa'adin mulki? Idan kamar wannan ka wa'adin ya kare kana da ra'ayi a kara masa wasu shekaru? Ina da ra'ayi. To mun gode. Lahiri ina da ra'ayi. A wannan. Fita kuma ta wani. Mene sunanta? Sunana Francis. Francis. Kai mutumin ina ne? Me ra'ayi ka kan gwamnatin Abubakar Abu Hashim? Gaskiya ra'ayi na daga cikin gwamnatin Abubakar Abu Hashim. Gwamnatinsa ta burge ni sosai. Yana ayyuka yadda ya kamata don abu nufi a nan shine Abu Hashim ya dan mana hanyoyi hanyar mu zuwa daga Maraba zuwa Tuma har ma hanyar da tana kan tafiya baya ga kuma ban samu ƙarin masarautar yankunan mu ko ta ina alhamdulillah baya ga kuma mun samu gabatar kamar shekarun baya ba mu iya bari su ta shiga hankali kuma fashi fashi da wasu abubuwa duk ya kawo sautinsa kuma duk dai fannin gwamnati Abu Hashim ne ya kama mana abubuwa da yawa. Menene ra'ayinka Michael game da ƙarin wa'adin shekaru na ce game da mulki? Kana zuwa ƙara masa wa'adin shekaru? Inde nawa ra'ayi ne, kai ba ni ba kaɗai ba har ma mutanen yankunanmu inda Abu Hashim ne suna da ra'ayi a ƙara masa shekaru nan gaba shekaru dai kamar ce ko ba ta da iyakan da ra'ayin mu ne ke nan. Mun gode Michael. Yawwa ta dinga. Menene sunanki? Yo, me sunanki? Surana Janet. Janet. Menene ra'ayinki akan gwamnatin Abubakar Abu Hashim? Ra'ayin nan ko ya gera mu masu kudi da hanya abin da muke damuwa da shi don kullum inda mun samu rashin lafiya ba mu samu inda za mu kai mu kusa kusa ba asibiti yana nisa da mu kuma muna damuwa da kai hanya yanzu idan muna so mu je wani wuri yanzu nan ba mu samu mota kan lokaci ba. Ke mutumiyar ina ne? Fiyau. To, a menene ra'ayinki a kan gwamnatinsa? Kina so a ƙara masa shekaru hudu nan gaba? Kina so a ƙara masa. To mun gode. Sunanka? Abdulhadi Salomon Murya. Daga kan murya suka ce? Abdulhadi. Daga ina? Daga garin Dabawa. Daga garin Dabawa. Menene ra'ayinka a kan gwamnatin Abubakar Abu Hashim? Ra'ayina a kan gwamnatin Abubakar Abu Hashim da yalle ra'ayina dai ina ba da goyon baya 100% a kan Abubakar Abu Hashim. To, kana da ra'ayi a ƙara masa wa'adin mulki ko a'a? To, lalle ni in dai a ra'ayina ne talaka kenan. A misali. Na'am. In zan samu bayan shekara na sama ma a ƙara masa wani shekaru wani guda. Baba, menene sunanka? Ni ne. Alhaji Shehu Mai Dawa. Baba, menene ra'ayinka akan gwamnatin Abubakar Abu Hashim?
ni dai na san gwamnatin sa yayi mana alfurma da taki mun ji dadin sa kuma bayan haka da ba mu da ruwa a garin nan yanzu an jawo mana ruwa muna jin dadin sa O baba menene ra'ayinka akan ƙarin wa'adin shekaru kana da ra'ayin in ya gama shekarun sa hudu ya ƙara wasu ko kuma to irin wannan bayani yana da wuya don al'amari ne na rabu kuma abubuwan da muka ji dadin sa dai shine zan iya faɗa kuma bayan haka a gwamnatin sa Fulani sun yi sauki a ƙasar nan mun ji daɗin zama to abubuwan da muka ji daɗin sa dai waɗanda aka yi mana shine zan faɗa to mun gode baba yawa mun gode amma a ce a'a zai yi kaza zai yi kaza wannan saura ikon Allah mun gode baba mun gode ya sunanka da murya ya sunanka sana muku adam ne ba da wani gari ka fito daga ina ka ka gudu menene ra'ayinka akan gwamnatin Abubakar Abu Hashim eh lalle ni ban goyi ba ga masa komai ba ni na shekara 2000 da za ka ce mu sai ka shekara 2000 ban goyi ba ga masa komai ba amma to mun gode game da abin da yake mana to mun gode mun gode menene sunan malamin malam ba kan murna malam ba kuma mai kai mutumin ina ne ni mutumin ai ainihin kuma nan menene ra'ayinka akan gwamnatin Abubakar Abu Hashim ra'ayina akan gwamnatin Abubakar Abu Hashim shine abu daya ya taimakawa talakawa kuma ya lura da yadda talakawa suke wahala yau in kaga yadda ni ina daga karshe yake ni ma aikaci ne a wurin ina aikin asibiti ne a wurin ni ne officer primary health care na karshe wanda yau kamun in taso ina ji hanyar karshe ya gagare mu biyo sai da ni bi ta Gombe a shafin nan daukan ina ji ya kai 300 zuwa Gombe daga Gombe zuwa nan ina ji na kashe abin da ya kai 300 wanda hanyar nan yau in ka bi ko kai wane da ka sa akan cewa tukuna da sauran rina ka ba wajen ayyukan talakawa wanda ya kamata a lura da shi har yanzu a tuna da inda talaka yake don ba a ra'ayin shanin ma'aikaci bane ake magana yanzu amma talaka a tuna da shi har yanzu a lura da yanayin yadda talaka yake wahala in yau in an tuna da kan shawa ma'aikaci ne kadai za a yi magana da shi bai kamata ba a tuna da talaka har yanzu saboda haka ra'ayin wannan na wani gwamnatin Abu Hashim yana kokari amma kuma ya kara kokari akai to yanzu da yake shekarun su sun gabato karewa kana da ra'ayi idan suka kare ya sake hawa ko yaya ba shakka yayi kokari don a fannoni da yawa inda ya kokari fannonin nan kaga shanin tsaro Abu Hashim yayi kokari fa shanin yanayin rayuwa na yanzu Abu Hashim yayi kokari don bai nuna bambanci ba a rayuwarsa kullun ya dauki kowa nasa ne saboda haka wannan shani kan Abu Hashim yana kokari akai a shani saboda yau kuma Gombe state tana karamin state ne wanda dole ne sai an raye shi a hankali ana binta a hankali yadda ya kamata amma Abu Hashim kuma ya yi kokari akan wannan fanni har yanzu so kana son a kara masa shekaru kenan ne ko a'a so sai a kara masa shekaru saboda a shekaransa na wannan lokacin ya yi kokari in an kara masa shekaru zai kara kokari har yanzu to mun gode madar kodin waɗannan online ne to jibir ina kail baga ya so daga wani gari ka fito daga kail baga na fito menene ra'ayinka akan gwamnatin Abubakar Abu Hashim gwamnatin Abubakar Abu Hashim yayi mana kare lafiyar mu na farko game da burbi mun gode masa kuma ya taimaka mana game da takin zamani mun gode masa abinda nake so ya taimaka mana a yankin mu Kail Baga ta gera mana hanya damu babban damuwan mu kenan Kail Baga yana ta ina ne yamma da Kumo ba wani babban garin da ya kai Kail Baga a yamma da Kumo to menene ra'ayinka game da ƙarin shekaru da yake yanzu shekarun su sun fito zan karewa na mulki kamar na son a kara masa ne ko yaya Alhaji Abubakar Abu Hashim ina bukata ma a bashi har abada abadan a Gombe state mun gode
muna mun zabi kansilan mu Edi bai mana komi ba ta kuma yamma sunanka a sunana eh liman nainawa ya su a wani wot kake na continuous ba ta ka continuous ne ba ta sunan garin ka nainawa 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 wa primary sab nainawa to me ra'ayin ka game da gwamnati Abubakar Rabuwa eh alal hakika ne ina da ra'ayi dama ra'ayi masu dama wanda nake da shi wanda nake kiran gwamnati da kuma da sauran mu da yake musamman mu talakawa mu ne muka yi yunkuri muka tashi tsaye don muka zaɓi Habu Hashidu domin ya gyara ƙasar nan kuma ya taimaki talakawa mu samu zaman lafiya da kuma hanyoyi daban-daban alal hakika lallai Habu Hashidu ya yi abun bakin ta wurare daban-daban menene wurare daban-daban Habu Hashidu ya kubutar da mota wurin hanyar noma musamman mata taki ta wato taki na noma kenan to ya mu sauki da shi menene ra'ayinka game da ƙarin shekaru kana so ƙara masa ko alal hakika wannan da yake mu ne ƴan siyasa ne da yake mu ne ƴan siyasa ne kuma mun bari wato mun barwa al'amari ma Allah ne ko da yake muna da ra'ayi ainihi ya koma ne akan mulkinsa hakika muna so ya koma akan mulkinsa amma in ya tsaya ya yi mana aiki tukuru kamar yadda yake yi yanzu dole ne kuma mu tsaya mu yi ruwa mu yi tsaki ya yi wata tunda yana wa matasa yana yi wa kuma manya da sauransu saboda haka ya kamata ainihin mu roƙi Allah ya sake komar da shi akan wannan ƙaragar mulki shi ne tukuri na kenan mun gode a menene ra'ayinka akan wannan gwamnati da take ci yanzu ta jihar Gombe to gwamnatin da take ci jihar Gombe ta arziki Abubakar Hashidu alhamdulillah kasancewar abin da ya talakawa na ainihin taki da ya ba su tun lokacin da ake bukatar sa to wannan abu ya ce da kasan nan gaba kuma alhamdulillah ya kuma ina da kuka na gurade na wannan kaina kasancewar hanyar mutukin bun nan tana bukatar a gyara ta daga nan zuwa fanda to menene ra'ayinka akan ƙarin wa'adin shekaru da yake yanzu a shekaru sai ya kusan karewa na mulki to wannan babu laifi ya ga samu daman miki a dinin yake babu laifi to mun gode suna na mai muna a rai malama mai muna menene ra'ayin ki akan gwamnatin Abubakar Rabuwa eh to kamar yanda nake a nan ne yake ni yar kasa ce ni dinnan kuma yar jihar Gombe ce shi Habu Hashidu da farko gwamnatinsa muna jin daɗi amma abinda zan faɗa a yanzu abubuwa suna ɗan canjuwa kaɗan-kaɗan ban gane yadda yanayin ƙasar nan ta jihar Gombe take tafiya ba saboda wasu abubuwa suna ɗan takura mana misali su menene kamar yadda yake tafiyar da wannan jiha da farko na ce maka muna jin daɗi amma abin da yake kawowa yanzu har ya zama wani abu daban misali da farko mun ce muna son sarki a wannan sassan halin amma daga baya muka ji ya kawo mai sarauta wanda abun yana damu mu kuma ba mu son abun tashin hankali muna son zaman lafiya a ƙasar nan ta jihar Gombe to malama mai muna yanzu don aka nemi ra'ayinki da yake shekaru mulkin ka kudan karewa kina da ra'ayi a zaki ƙara masa wa'adin ƙarin shekaru ya ci gaba da mulki to a kashin gaskiya da yake ba na damuwa da wani abu na yanayin siyasa ba zan ce eh ya ci gaba ba zan ce a'a kar ya ci gaba ba saboda ba zan faɗi takamammen gaskiyan abu nan ina jin daɗin shugabancin Habu Hashidu ko ba na jin daɗi ba zan iya faɗa ba saboda idan ka faɗi abu farar ɗaya a kan magana abinda ka san komai da yake tafiya a ciki ne amma idan baka san komai yadda abu yake tafiya ba za ka iya ba da shaidan tabbataccen abu ba shi ne abinda ba zan ka sunana Abubakar Saldin Umar Soronya kai mutumin wannan karamar hukuma ne? Kware daga sama da abu. Menene ra'ayinka akan gwamnatin Abubakar Rabuwa Hashidu? A ala hakika game da gwamnatin Abubakar Rabuwa Hashidu
gaskiya mu a matsayin mu na matasa wanda muke zaune a cikin garin Kumo ta wani bangare zamu iya ba mata gaskiya ko ta wani bangare zamu iya kushe ta na'am ta ina zaka iya yaba mata alal hakika lokacin da Abubakar Abuwa shi daga farkon mulkinsa ya fara kaman zai mu misali kaman matasa na garin nan zai mana ayyuka na ci gaban kasa daga farko ya fara kaman mun ga ya gyara mana asibiti na garin nan wanda mu matasa lalle a zahiri mun ji daɗin wannan saboda ganin kan cewa marasa lafiya suna zuwa su kwanta waje mai kyau an gyara da makamantan irin wannan na biyu ana cikin tafiya sai mu duba Kumo Allah kika Hashidu ya yi kokari ta wani bangare game da ruwan Kumo saboda da babu ruwa a Kumo to yanzu an samu so a bangaren ruwa muna kira da Hashidu da tabbatar kan cewa ganin kan cewa ruwa ya zo shi nan garin to amma dama Kumo lokacin da ruwa yake nan kafin wani lokaci Allah hakika akwai bangaren da babu yanzu saboda haka muna kira da shi ya zo ya kawo sauran angwani su shaida kan cewa saboda ruwan kuma kashi rabin gari ne suke samu sannan kashi 90 na ruwan an kawo shi yana yoyo ne a kasa don haka ruwan famfo a Kumo za ga ruwa yana gudu gabas ne mako da arewa wanda ya dace a ce in an samu kamar misali ganga 50 an ba da drum 50 to kusan drum 35 yana zuba a kasa ne ana samun drum 15 a cikin gari wadanne abubuwa ne na kushewa da kake da shi game da gwamnatin nan eto abubuwa dai ba wai na kushewa bane na son gyara na son gyara saboda gaskiya muna da matsaloli kamar na rashin isasshen wutar lantarki a cikin garin Kumo yanzu misali akwai anguwanni wadda kusan yau sai a ba wannan anguwa wuta sannan gobe a ba wannan anguwa wuta misali tashan magariya da jauroji saboda tashan magariya da jauroji da garin Batari in kaga wutansu sai an kunna fitila saboda haka muna kira ga gwamna da ya taimaka mana da transformi ko da kuɗaɗe ne wanda za a kakkare a cikin gari saboda a ganin kan cewa ko kuma kana da wani ra'ayi ok ra'ayi na anan gaskiya Allah hakika muna nan ne za mu duba tukunna saboda karshen kafin nan zuwa karshen mulkinsa har zuwa lokacin zaɓe in mun ga ya cancanta za mu ware masa baya 100% mu zaɓe saboda muna da matsaloli kamar yanzu misali a makarantunmu kaji za ka yara babu wajen zama littafai ka alhamdulillah sun iso mun tabbatar da an gyara azuzuwa amma in ka shiga za ka ga yara ka shiga yau zala muna kira ga gwamna malam barka dai yawa na gode ya sunanka sunana Mika'il a nan wani anguwa kake a Bolari menene ra'ayinka akan gwamnati mai ci yanzu wanda yake karkashin Alhaji Abubakar Abu Hashim ra'ayina akan gwamnati mai ci akan karkashin Alhaji Abubakar Hashim shine dai muna fata abinda ya dame mu akan hanyar nan muna neman a gyara mana wannan hanya a kuma sama mana ruwan sha a layinmu da yan wayoyinmu na wuta da suke dan touch wani lokaci a dauke mana wuta don muna samun problem na wuta da yawa da yawa kuma ra'ayin jama'a dai yana da yawa don haka shi al'amari ne wanda ya shafi dukkan abinda zai damu wani ba yi da dadi amma abinda zai damu wani kuma ba zai damu wani ba to amma ni damuwata wannan hanyar ana so a dan fitar mana da ita ta fita ko da kofar inuwa dan malam ma idan aka samu idan kuma bayan mun samu wannan mu samu kyakkyawan ruwan sha a kulliyoyin famfon mu baya tsayawa kana da ra'ayi idan shekarunsu na mulki ya sun kare a gara musu ci gaba da mulki kana da wannan ra'ayi mai kyau kuwa dan ni mai ra'ayin Hashidu ne kuma ni mai ra'ayin siyasan APP ne ni Mika'ilu idan aka bincika za a samu sunana za a samu kuma dalilin ra'ayina ko da a wurin jama'a da suke aiki da shi to mun barka dai malam laya mene ne sunanka sunana Ibrahim a wani anguwa kake a Bolari layin wazirin Bolari mene ne ra'ayinka akan gwamnati mai ci a jihar Gombe wanda yake karkashin Alhaji Abubakar Abu Hashidu ra'ayina a gwamnatin Alhaji Abubakar Abu Hashidu shine mu mutanen layin wazirin Bolari muna nan muka zabi Alhaji Abubakar Abu Hashidu kuma yace ni APP amma a layin wazirin Bolari muna matukar rashin hanya na layin nan saboda
yan majalisu na jihar Gombe sun zo su layin nan sun zo sun tsaya an gwaggwada mun ba su kukan mu akan wannan hanya da muke fama da ita na rashin kyauta tun daga kan gidan Alhaji Ino Adamu har ya zo zuwa bakin Titi Night Club mu ga ba su kukan mu akan mu ɗan jihar nan ne ko mu ɗan angon nan ne ko mun ba da kukan mu akan hanyar nan ne ya kamata a taimaka a mana ita suka rubuta suka gama koman su suka ce to za a yi insha Allah to da aka gama suka tafi har yau kuma shiru ba mu ga abin da aka yi ba duk ayyukan da aka yi ga yinin a jihar Gombe ba mu ga ci gaba na wannan layi namu da muke fama da ita ba a gaba ɗinta to mun kukan mu da muke kenan na biyu shine mu a layin nan na mutanen layin wazirin Bolari gaba ɗinta da jihar Gombe da kuma Bolari mu ba mu wadatar da ruwan sha ba saboda muna wahalar ruwan sha kwarai da gaske a wannan jiha kuma wannan anguwa ta mu don haka muna gurku kanmu ne ga wannan jiha da kuma Alhaji Abubakar Abu Hashidu da taimaka mana da mu mutanen Bolari layin waziri da taimaka mana da ruwan sha don muna wahala kwarai da gaske kana da ra'ayi idan shekarunsa na mulki suka kare a kara masa ya ci gaba da mulki eh to ina da ra'ayi a haka amma mu a gaskiya mun fi so re ya kamata gaskiya ya taimaka mana ya mana wannan wahala da muke ci yayi mana duk da Allah nake yayi da jama'a wahala ya ci ma ya taimaka yayi mana wannan wahala da muke cikin ta dan gaskiya ba karamin wahala muke ba ko wadadin wannan gwamnati muke ji ba mu a gaskiya to mun gode yawwa sannu baba yawwa sannu menene sunan dottijo sunana malam Jalu Zoto kai mutumin wani anguwa ne Bolari garin waziri menene ra'ayinka kan gwamnatin mai ci yanzu na Alhaji Abubakar Abu Hashidu ainan kuwa kan gwamnati mu layi ne ya dame mu bai san da layin mu ba bai mana hanya ba yawwa abinda ya dame mu kawai wannan layi layin waziri to kana da ra'ayi idan shekarunsa na mulki suka kare a kara masa ya ci gaba da mulki kwarai kuwa ina so a kara masa ko zai mana a gaba to baba mun gode yawwa mun gode amma a yanzu kan bai mana komai ba to yawwa a yanzu kan bai mana komai ba a har don hanyar namu ba kyau layin wazirin Bolari to mun gode baba yawwa mun gode malam barka dai yawwa me suna malamin suna na Manu Arim Bolari menene ra'ayinka akan gwamnati mai ci yanzu da yake karkashin Alhaji Abubakar Abu Hashidu ra'ayina shine ina ɗaya daga cikin kungiya ta ci gaban Bolari wanda sama da shekara 8 take da kafe a cikin ainihin kungiyar Bolari take to tana cikin yankin Bolari shine mu bukatar mu ba ainihin komai banban da ci gaban gari da ci gaban anguwa namu na Bolari kenan dan yanzu matsalolin da muke fuskanta a Bolari shine ba mu samu ruwan sha kan lokaci dam din nan muna da shi na Bolari amma sai kaga sai yayin sati biyu ake bude mana shi sau daya a ainihin a wata kaga muna samu ruwa sau biyu kenan na gwamnati kuma sannan dam din nan an zo an kafa mana shine ainihin dan ci gaban mu na Bolari amma sai ruwa ya tafi wani anguwa saboda haka muna roƙon gwamnatin jiha ta duba wannan matsala namu dan yanzu kowane layi in ka bi zaka samu durruka ne aka kafe kaman ainihin na yin burkutu amma jama'a suna cikin matsala na ruwan sha tanki nan kuma yana nan dama mu an zo an kawo mana shine saboda Bolari amma saboda wasu matsaloli wanda bamu gane musu ba ana samun matsalan wannan ruwa sanan hanya ainihin titin da yayi yamma daga ainihin wannan tankin ko cikon kasa tunda gwamnatin nan ta mu ba mana shi ba kuma shara ana nan ana ta zuba shakan titin da daddaren katafo da mai mashin da mai mota sai ya hatsari a wajen dan saboda mai motan zai dauke maka ido ko ma zaka samu daman sauka ba saboda shara yayi yawa mun je mu wajen hukumar Ebe shara sau daya tazo muka sa kudin mai nan matan Ebe mana dan ni da mu aka wannan programs din kana da ra'ayi idan shekarunsu na mulki ya kare musamman kamar shi gwamnati a kara masa ci gaba da mulki eh a ya ci gaba da mulki kamar yaya da rashin ruwan namu ko kuma da rashin ciko da hanyoyin mu suke ba dan ba mu magana titi dan rabo mu titi kan tun lokacin ta tari saboda haka mu ba mu san cewa wannan gwamnatin ko ta wani su bangare ne daban ba dan mu nan Bolari kowa da zaka tsaye da shi inda ya kai shekara 30 ya mallaki hankalinsa da zai ce maka ga abin da aka masa ficacce
wannan gwamnati ta zo ta masa ba saboda ba mu san ko gaba ba gaba kuma in zuwa karshen shekarun nan ba wai mu zaba gaba bane dai in ba mana wani abu ba ba magana ma ta zarce sai dai ta dakata wani ma ya zo ya ci gaba mun gode yawa ga murya sannu alhaji yawa sannu ah menene sunan alhaji sunana alhaji sulwan zani kai mutumin wani anguwa ne je ka da fara anguwar lebura menene ra'ayinka akan gwamnati mai ci yanzu wanda yake a karkashin alhaji abubakar habu hashidu ra'ayina dai sha'anin sa yana da kyau a game da sha'anin ayyuka da yake yi na'am domin duk dai irin abin da aka sa a gaba aka kai kuka yana mai share hawaye na talakoki to saboda haka ni innan ina fata Allah sa ya gama lafiya mu kuma unguwar mu Allah sa a taimaka mana kamar yadda kukan da ni zan yi mana ina yi mana kuka na wajen famfo ba mu da shi kai ma idan ka ya ganin maka bayan haka nan akwai wurare wanda ya kamata a gyara kamar kwalurruka namu wannan an auna shi ya kai sau hudu ba abin da aka yi bayan wannan layukan mu wanda yake ba a gyara ba ina fata ya taimaka ya gyara mana da dukkan irin abubuwan da ya kamata ya mana ina fata Allah ya taimaka masa ya taimaka mana kamar yadda muke bukatan a yi mana na'am alhaji kana da ra'ayi da yake shekarun su na mulki ya kusan karewa kana da ra'ayi idan shekarun su ya kare ya kara musu ci gaba da mulki ina fata Allah ya sa hakan ya ci gaba tunda dai yana taimako kuma ina fata ya taimaka mana game da haka mun gode alhaji to kaji ni bukata na kenan mun gode Allah kuma yasa ya ci gaba mu ma Allah ya ba mu lafiya ya kuma taimaka mana kamar yadda muka kuka idan mai ganin mana mun gode alhaji insha Allah to ni bukata na kenan alhamdulillah eh mun gode yawa barka dai ina wani lafiya lafiya kalau menene sunanka sunana Malam Sama'ila kai mutumin wani anguwa ne ne mutumin je kada fari ne anguwar Lebura menene ra'ayinka akan gwamnati mai ci yanzu karkashin Abubakar Habu Hashidu eh ra'ayina akan karkashin mulki Habu Hashidu talle Hashidu yana aiki yana taimakawa kware da gaske amma mun kuka ma anguwan nan halashin ruwa shine dame mu bayan wannan layuka da yawa wanda ba su da gyara ba gyara kuma waɗansu ba su da haɗin kai idan inda ba da haɗin kai mun kai kungiya muka je muka samu Habu Hashidu na tabbata kowa zo ba zai tuno wakilinsa ya zo ya duba wuri yadda sha'anin wannan wurin yake amma babu amma yanzu muna roƙo ya taimake mu game da wannan walolin da muke ciki na maganar ruwa kana da ra'ayi idan shekarunsa na mulki sun ƙare ya ƙara masa wani da gaske idan nake da ra'ayin haka kuwa in Allah ya yarda mun gode idan Allah ya kai mu mun gode malam barka dai yawa malam ka daga murya anda ba menene sunan malamin sunana Garba kai mutumin wani anguwa ne eh tashin duku angun Shamaki menene ra'ayinka akan gwamnati mai ci yanzu wanda yake karkashin Alhaji Abubakar Habu Hashidu ra'ayina kan Abubakar Abu Habu na zuwa cigaba cigaba ra'ayina kan gwamnati mai ci yanzu akwai damuwan da ya dame mu a nan anguwan Shamaki tudun tashin duku Shamaki kenan na daya ga wannan koda shige da su mana alƙawari wannan kwarurukan namu za a yi mana shi to da yake alamarin abubuwan suna kan aiki kam sai godiya ba za a ci abin nan ba kana da ra'ayi idan gwamnati mulkin sa ya kare ya kara masa kware ina da ra'ayi sosai ma ina tsaye daga ciki to mun gode ina tsaye daga ciki sosai ta zarce baba yawa menene sunanka sunana Malam Musa kai mutumin wani anguwa ne ni mutumin Tudun Wada ne menene ra'ayinka akan gwamnati mai ci yanzu wanda yake karkashin Alhaji Abubakar Habu Hashidu ina fata Abubakar Habu Hashidu zai kula da mu a wannan guri a wannan shashi muna daidai mu dukkan wannan na anguwan nan muna kuka kwarai da gaske bisa kan al'amuran mu da suke damun mu
muna kuka kuma muna kuma godiya da gwamnatin sa muna fata Allah ya sa ta dore ta kuma tabbatar da biyan bukata mu ma mu samu biyan bukata baba zaka ba mu misalin daya ko biyu daga cikin koke koken ku a wannan anguwa lallai akwai kwarin da ya dame mu kwata ne gashi nan yana kwanci a filin nan kowa kuma yana ganin sa kuma damuwar mu ce ta wannan anguwa to banda sifa lallai ina fata a taimaka mana kwarai da gaske daga mu daga yan uwan mu da abokan arzikin mu da alƙalan mu duka muna fata mu samu gudumuwa mai sauri da gaggawa bisa al'amarin shugaba mai girma kana da ra'ayi idan mulkin sa ya kare a kara masa ya ci gaba da mulki ina fata haka Allah ya tabbatar masa da biyan bukata mu ma Allah ya biya mana bukata kamar yadda ya biya mana bukatar mu da udawa suka fitine mu ya mana maganin wannan al'amari muna fata lalle hakika ya tabbatar da biyan bukata kwarai da gaske bisa al'amarin sa mun gode baba alhamdulillah ni dai barka dai malam yawa barka malam me sunan ka sunana aligita gelle kai jalabu ne kai mutumin wani anguwa ne ni ne mutumin tudun wadane menene ra'ayinka akan gwamnatin ni ra'ayina a gwamnatin Hashidu dai mu dai dan APP ne a tudun wada bundu wailaro mun yi APP nan saboda ra'ayi ne kuma saboda muna son Abu Hashidu wata wallado kuma saboda mu mun yi aiki dai mun sha wahala kansa amma dai har yanzu mu hanyar mu dai layin bundularu ba abun da aka taba mana a tudun wada mun kai complain mu kuka mu dai har mun gaji ba abun da aka mana ana a tudun wada kana da ra'ayi idan shekarun sa na mulki suka kare ya gara masa insha Allah ina daga ciki kuma jama'a ta ma duk suna goyon bayan wannan abu to mun gode ga wayan kyo barka dai malam yawa barka menene sunanka sunana Ahmadu Ahmadu waye Ahmadu kumbiya kumbiya menene ra'ayinka akan gwamnati mai ci yanzu wanda yake karkashin Alhaji Abubakar Abu Hashidu wato dai a kwanakin baya an yi bayani akan za a gyara mana wannan hanyar nan kenan so kuma sai ya kasance gaba ɗaya babu alaman gyaran musamman kamar gadon nan da aka ce za a gyara ga sunan gadon gadon alijin kwari da aka ce za a gyara kuma ba a yi gyaran ba haka aka samu wani bawan Allah da ake kiransa Ali Makka shi ne ya ɗauki ɗawainiyin gyara wannan gurin amma aka ce an ba da kwangilan gyaran amma ba a gyara ba banda wannan ba abun da zaka iya faɗi game da abun da ya shafi anguwanku nan herwa gumbiya gumbiya eh lalle akwai abubuwa da yawa ɗaya daga cikin abubuwan shine akwai ainihin wato matsala na wato kaman ruwa da kuma ainihin wato rashin wato dai akwai abubuwa da yawa dai ba zan ahun kana da ra'ayi idan wannan gwamnati ta kare mulkin ta na yanzu kana da ra'ayin a sake zaben su koma kan mulki a yanzu a gaskiya ban da ra'ayin wannan ka mun gode yawa malam barka dai barka dai ma menene sunan malamin sunan Umar Muhammad Gumbiya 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 menene ra'ayinka akan gwamnati mai ci yanzu wadda yake karkashin Alhaji Abubakar Abu Hashidu eh gaskiya wannan gwamnati sai mu ce mun gode Allah domin gwamnati Alhaji Abubakar Abu Hashidu tana aiki tsakanin da Allah dan kowa zo Gombe zai ga canji sosai inda ya kamata kamar anan gumbiya gumbiya fa me zaka iya cewa kamar anan gumbiya gumbiya gaskiya mun samu karuwan abubuwa da yawa domin ta hanyar ruwan sha mun samu karin fankuna da yawa wanda mun samu ruwa kuma a satin kan samu soji kana da ra'ayi wannan gwamnati idan wajin mulkin ta kare ya kara mata ta ci gaba a insha Allah wannan ai ta zarce ma kawai insha Allah kuma zarce to mun gode mun gode madalla barka dai yawa menene sunanka sunana Usaini Shehu Fantami kai mutumin wani anguwa ne ni mutumin Fantami ne menene ra'ayinka akan gwamnatin Alhaji Abubakar Abu Hashidu ra'ayina shine akan gwamnatin Alhaji Abubakar Abu Hashidu wato akwai taimakon da yake wa talakawa wanda ke yana da inganci sai dai kuma akwai abu kaɗan da aka rage wanda ke muna ɗan samun matsalar ruwan sha kaɗan wanda ke ba kulli yomin ba mu roƙon da muke wa gwamnatin jiha wanda yake mai adalci muna so ta dinga inganta mana kamar ruwan sha
kamar hanyoyi da suka dace a cikin fannin ba mu da shi wannan koke-koke wanda muke fama da shi kenan wanda ke kowa yana gani gashi irin su nan hanyoyin su riga sun lalace kuma mu ra'ayin mu ne a gwamnatin jihar nan ba ta zarce ba ma ta samu shekara 20 nan gaba ma a matsayin mu na wannan gwamnati da take ci dan tana duba talakawa da haƙƙin irin basira abubuwan da ta yi ba za su lissafu ba ba abun da zamu ce gwamnatin Alhaji Abubakar Abuwa Shidu sai mu yaba ta kuma mu ba ta haɗin kai wa mu talakawa mun gode yawwa mun gode yawwa malam barka dai yawwa barka da rana menene sunanka sunan dan Bala Ibrahim Fantami kai mutum ne anguwa mutum Fantami menene ra'ayinka kan gwamnatin Alhaji Abubakar Abuwa Shidu ra'ayina ra'ayin gwamnatin Alhaji Abubakar Abuwa Shidu muna matukar farin ciki da wannan gwamnatin sa da ya kafa amma muna da matsala a kayin sa dangane da ayyuka ga matasan mu suna zo na barkatai ba su da ayyukan yi muna so inganta su domin mu dinna mun wahala bangaren siyasa sai ran zo mu ga komai ba muna addu'an muna kuka gare shi akan cewa taimaka ya duba mu da idan rahama domin ya taimaka mana mu samu ainin dan siyasa samu jadin wannan al'amari muna matukar farin ciki da ayyuka da yake mana mun yi farin ciki kana da ra'ayi idan shekarun sa hudu suka kare a saki kara masa ya cigaba da mulki ina ra'ayin akan ya cigaba da mulkin sa ko shekara 20 nan gaba mun gode amma muna kukan akan cewa lallai taimaka mana bisa ga ayyukan da suke da mu ba mu da hanya ruwan sha inganta ilimi da kuma matasa mu suna da yawa ba su da aikin ya taimaka mun gode madalla yawa barka da kallon shi me sunanka malam Isa Bakar Bello kai mutum ne wani anguwa ne ni dan Fantami ne hurumin Alhaji Dawo Fantami hurumin Dawo menene ra'ayinka kan gwamnatin Alhaji Abubakar ha ni dai ra'ayina na gwamnati Alhaji Abubakar Abuwa Shidu shine ba mu da hanya ga angonmu ga hurumin Alhaji Dawo ba gyara mana ba ga kulbutukan mu duka ga wuraren mu ba mu da hanya shine muke ga ba mu da ruwa shine muke so a kawo mana da kuma wuraren mu duka ba ga gyara ba da ra'ayi idan shekarun su na mulki ya kare a gyara musu su gaba da mulki kana da ra'ayi idan shekarun sa na mulki ya kare a gyara masa ya ci gaba da mulki eh ina ra'ayi saboda mu dai mun samu aka gyara mana namu muna ra'ayin ya saki koma mulkin sa mun gode